in dai kana da matsalar masturbation mace ce ko namiji ko matsalar sanyi in kai wannan hadin insha Allah za ka yi mun addu'a idan kai amfani da waɗannan abubuwa guda uku insha Allah matsalar istimna'i za ta tafi wannan hadi da zan bayar zai taimaka maka akan abin da ya shafi matsalar sanyi leman tsami za ka samu guda uku ka wanke shi ka tsaftace shi sai ka yayyanka shi in ka yayyanka shi sai ka dauke shi ka zuba shi a wani kwano ka aje daga nan sai ka samu citta guda daya cittan nan ita ma ka kankare ta ya zama bayan ta ne ka yayyanka ta sai ka dauke ta sai ka hada ta da wannan lemon tsami da ka yayyanka guda uku in kana da abin blender sai ka blende shi ka hade shi ka zai hade ka hade shi ya zama abu daya daga nan sai ka nemo zuma kamar cokali shida ko cokali goma yadda zai sa wannan abin yayi zaki yayi testing sai ka cakuda ka cakuda ka cakuda ka gama hadawa kenan kaga ka hada zafi guda nawa guda uku wanda zai yaki matsalar sanyi wannan a yaren likitanci duk wanda yake jina ko yake harkar likitanci ya san abin da nake magana akai ya za ka yi amfani da shi bayan ka jame shi da zuman da cittar da lemon tsamin gaba daya sai kuma ka ɗebi babban cokali daya sai ka zuba a kofi sai ka zuba ruwan zafi a ciki ka kada da safe sai ka sha da yamma sai ka sha kofi daya haka za ka rika yi shi kuma wannan ka samu waje mai sanyi ka aje shi ba zai lalace ba in kai haka safe da daddare tsawon kwana bakwai matsalar istimna'in nan da ka sababa in Allah ya yarda za ka samu biyan bukata maganar da Jamilu Umar ya turo mana da tambaya Malam Jamilu Umar tambayar ka akan abin da ya shafi ciwon hanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ciwon hanta babban ciwo ne kuma mugun ciwo ne an faɗa akwai hepatitis A B C D zuwa ga sanan da sauransu kamar yadda na ga marubuta suna rubutawa amma dai mafi munin hepatitis mai illar shine hepatitis B shine mummuna tunda wani virus ne yake shiga cikin hanta ya kumburata maganin ciwon hanta wanda na san yana da shi kuma mai kyau sunan shi Dr. Murtala Kawo lalle yana da maganin ciwon hanta sadaka idan kana bukatar maganin ciwon hanta to ka tuntubi Dr. Murtala Kawo Kaduna shikenan Allah ya yarda sai ku yi magana da shi sai ya baka kai hadda quick ejaculation ma akwai masu tambaya ta maganin da zai sa su dogon zango a hannun mu'amala aure to kai ma mai magana dogon zango ku je ga quick ejaculation can magani ne hadda dai nan ga herbal medicine kuma yana da tasiri da gaske ka je a tuntube shi insha Allah za a samu waraka zama ka iya tuntubar shi wato Dr. Murtala din 08037 6 5 4 5